sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna cikin baitin alam tara anna Allah awahu idh awa igari hira'il lil ma'alil ladhina wa falamma udila lukurma min wahshatin nawa afaqana bihi min gamratil gayyi wal hawa falat ibbu ma'adumun walan duduhu murja'u. Mun magana, mun ta magana akan bautar ma'aiki sanin manzon Allah sallama da ibadar sa a kogon Hira, dan kuma muke yake magana afaqana bihi, saboda manzon Allah ne muka farka min gamratil gayyi, daga mayan nan na bata wal hawa da son zuciya. Magana ce akan halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sabi duniya ma gaba daya. Bayan annabi Isa alaihi ma annabiyyi na salatu wassalam shigewarsa tsawon lokaci, annabi Ibrahim tun daga lokacin annabi Ibrahim zuwa annabi Isa ana ta karban banu wannan izo da tauhidi, wannan izo da bin Allah, haka dai duk addinin abin da yake kira zuwa kai dai ta Allah ne. Mutanen jazira, mutanen Makka da kewayenta, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa beta, ta mance da maganar addinin annabi Ibrahim a aikace sai dai a baki. Duk abubuwan da ake yi babu abin da yi kama da addinin annabi Ibrahim, kira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Gabaki daya an daina. Da kabila Banu Khuza'a suka zo, su ma suka zauna suka kawo abubuwan sa mutan Yaman, suka hadu da mutanen gari aka kawo, sai Makka ta zama dandali ne na saukar baki, saboda akwai tsibiri da annabi Ibrahim alaihi ma'alibina salatu wassalam izauna da dan sa da matarsa, gurin sai zama da ruwa, Allah ya saukar da ni'imar ruwa da menene, sai aka hadu aka zauna a gurin, sai zama da kowace kowanne baki sai zo da dabi'ar su, wannan da tasu, wannan da tasu, wannan tasu, gabaki ɗaya su bakin Hajara ne. Babar annabi Isma'il, babar annabi Isma'il matar annabi Ibrahim, to an hada wannan gurin tun ana kan addinin annabi Ibrahim, ƴaƴa suna bi, jikoki na bi, tattaba kunna na bi, wani wani wani, har aka zo ma aka manta kowa sai canfa canfe, wani na bin aljanu, wani duwar watsu, wani yanayi, har izuwa sanda Amr bin Hisham al-Huza'i ya tafi Sham, ya tafi wajen danginsa ziyara, da yaje sai ya samu wani gunki wanda ruwa ya turo shi gindin gaba, sina sai dauko shi taho da shi cikin birnin Makka. Yana zuwa shikenan ya zo da shi ya fara kawo musu bautar gumaka a garin, da haka sai aka fara yin gumaka, kowa ga zigir kabilar su da gunkin su, ko gidan su da gunkin su, in mai kuɗi ne ma ya kai sai sai gunkin sa kawai ya aji, sai gari ya cika da gumaka, su kuma sheidanu aljanu sai suka samu mafaka, sai suka samu mafaka wanda suke fakewa a jiki suke abubuwan su, suna magana a cikin gunkin har sasa shi wani gurgurnani ko ya wani nudi da za a ringa tsammanin ai gunkin nan gaskiya ne, wani yanayi a zo ai canfi in kaza i faru kaza yayi kaza kenan, aka zo aka fara kyamar haihuwa, ba kamar haihuwar mata ma, ba a san mutum a haifa man bace dan ba za ta yi masa kiwo ba, ba za ta yashi yaki ba, ba ta re masa fada ba, ba ta je masa fatauci ba, ba za a yi masa ta komai ba, yana ganin nauyi ce gare shi, dan ba mai tai ba, dan ba mai taya shi wani abu bane, wannan ija sababin da ya zamana ana binne ƴaƴa mata da ransa da rai mace da ranki kiri kiri, za a dauke ki abin da yake, wanda isan tarihin wannan Khatimu Da'i sai ga ai lallai Adiyu bin Khatimu Da'i, to in ya san ta kasance ka bi tarihin zaka gane hakan ta faru.
tunda asalin wannan baiwar da wannan baiwar Allah da ake ta musu abu ya aure ta daga baya na waratu ai za ga cewar ba baiwa bace asaliyan asaliyan dace raka kawarta za a binne sai kawarta hankalinta itashi aka yi mata wanka aka yi mata komai aka dauke ta a doki sai ita da tashin hankalin kawar sai aka ce hada ta da kawarta mana siji kaman a yau dare ita wacce za a binne din wata wanka da kyawawan kaya da cikakken siffa babanta ya dauke ta a doki da wannan kawarta ta taraka ta tunda kaman yaro ne namiji da ake za a yi mai shayi da ganin shirye-shirye nan ya san shayi za a yi masa ko tunda ya riga ya san ana shayin to su ma yara matan sun san ana bindewar a da in za a wa yaro shayi za ga an mai wanka an mai kwalliya an sa mai tufafi mai kyau har ma yayi tsammanin wani gidan kawunansa ko wani gwaggwaninsa da yake jin daɗi in an kai shi za a kai shi ashe kwanan wajen kaciya za a kai shi haka ne ko to haka su ma in za a binne ya sai kaga an kawata ta da ado da kwalliya da komai an dauke ta an yi wajen gari da ita babanta akan doki ta dauka wanda fiya za a yi sai an je dokar daji sai ya ajiye ta cikin sahara ne dauko kayan abin hakansa ya gama hakansa ai tana gani tunda ta san ane ta san to wani abu ne zai faru to haka dauko kawarta aka zo aka yi haka tana gani aka saka yarinyar a ciki da rai a tura kasa a binne ko biki sa mutuwa ba wahalar zafin kasar ma zaki mutu wannan isa ta firgita ta gudu ita kawar kuma an binne kawar tata gudun da ta yi ta ne ta fada hannun da ba a sani ba kuma lokaci ne dama da ka samu mutum shikenan ya zama bawanka in ka tuna in kun tuna inda ya faru da Zaid bin Harisata asali ai ba dan bayi bane uwa za su je da mahaifiyarsa sun zo shigewa a cikin wata dan irin hayi dan unguwannin nan su kuma ana irin gaba ta jahiliya kowa ya watsi yan gaba sun kawo raraka kowa ya watsi shi kuma wannan yaro ne ma bai san ina zai yi ba sai aka dauke shi ashe shi gaba ta bashi alkhairin da duniya da lahira babu irinsa dan kuma bai taimasa ta gada man zama a gidan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wannan ya siya wannan ya siya har dan wannan na Khadija radiyallahu ta'ala anha ya ganshi ya siyo shi shi kuma da isiyo shi sai ya kawo shi ya bawa sayyidina na Khadija kyauta ke ce amarya to ga yaro na siyo miki saboda aiki aikin gida ita kuma ta karba tana murna dan haka mai gidanta ina zuwa tace ta shi ko ta kuma ga hadiyya ta bashi sai ta ba sayyidina rasulullahi Zaid bin Harisata wannan duk maye ne irin na jahilci babu karatu mai karfi shine mai komai karuwanci mai lamba mace ta isa ta yar bukkarta ta zauna ta kafa alamar tuta ja a kofar tuta take kafawa wata launi ba ja ba cewar in ka zo ka ga wannan alamar to mace ce mai zaman kanta in ka da bukatar ta to shiga to idan da wani a ciki inda wani a ciki sai a canja kalar tuta sai ta koma ja in ka ga ja to kar ka tsaya mace ce mai zaman kanta amma akwai customer a ciki an fahimce ni wannan fa duk rayuwar fa da ake kenan mutanen garuruwa ana ta fafutukar shigowa cikin birnin Makka a zo saboda an akwai al'adar dawafi
abin da wanda aka gada wajen kaka Annabi Ibrahim alaihi wasallam ana kiwata da matsayin ibada to amma daina yin ibada ya zama cewa ta zama kamar santa ce ta gumaka kowa wata kabila ta yi gunkinta sai ta kawo ta ajiye a ciki cikin Ka'aba da kiwayen gindin Ka'aba da saman Ka'aba duk gumaka ne iza mana banda abu na jahiliya babu abin da ake masu kuɗi sai a tattara kuɗi a zo ka kawo zakara wannan ya kawo zakara a hada su fada kowa ni wannan zakaran janna wannan ni kuma ta farin nan nake to sai a rubuta ta to shikenan wa yake fari yake so fari nake so sai a daga hannu mu ma muna bayan fari to shikenan kowa isa kuɗin sa mu kuma muna bayan wannan ni kuma faja to wanda suke bayana dijiya to sai a hada ai ita caca mun sa naira 10 in ja ne mu ko mun sa naira 20 in fari a tara kuɗi sai a saki zakar musu fara fada idan wanda jaye galabci ya galabci fari shikenan wanda suke bayan jasu suka cinye wannan kuɗi abin fa da ake kenan ko kuma tsananin burge mace ko kuma fahari da ƙarfi wannan ijawo daular ta zama tana fahari da ƙwanji shine kokawa sai wannan yazo da ƙarfin kokawa wannan yazo da ƙarfin kokawa wanda anan ne har wahashi yayi suna saboda ya iya kokawa yana kuma da yana reaching target idan yayi harbi da mashi ya cilla mashin sa da wuya ga yayi missing din gurin ya yi gwannin to a haka abokin Bilal ne mutuka gaya ko lokacin da aka yi fataho Makka ai wahashi ya rasa inda zai sa kansa kana ga manyan arnama gudu suke su Harsu bin Hisham su Safwan bin Umayya su Ikramatu dan Abu Jahal su manyan wa'anda suke nuna adawar a guda suke kallawa ina kuma ga iyantaccen bawa ya rasa inda zai binne ma kansa in binne wanne Bilal ne yake kai can ka kai kuwa ka zo ka tafi wajen manzon Allah kai imani ita wata fuska zan kalli masa ya fashi da kuka roƙa duk wata fuska wata da hannu da mashi da ne na kashe dan uwa na kashe abban sa ba zan ki zuwa jan manzon Allah annabawa ba haka yake ba ce kai bari ba nayi wannan dan soyayya bane nayi ne dan neman yanci nayi ne kawai dan neman yanci ba nayi dan ina so bane ko lokacin zuciyata ba so take ba amma bawa me yake gaban sa bayan yanci Bilal ce tattar da kai yau da kai da iyayen gidan naka kun koma bayi kalma mai dadi yau da kai da iyayen gidan naka kun koma bayi da ka tabbata a yadda kake da yau kuma ka zama da iyayen gidanka sun koma bayi gamratul kai ka ji irin bayan batan da ake ciki masu kuɗi akan taro a kawo nama a soke raƙumi a zubo giya a sako mata ana kira da abin kiɗa mata suna rawa suna sakin jiki ana kewayawa ana shan giya ana nuna wannan baiwar aiwa ne dinare kaza na siyo ta wannan kuma darhami kaza na siyo ta kai ka san na bige hancin wanda ya sayar mini ta bai saka ta iya rawa ba mata na koyar kwalisa ta kwalliya da iya magana dan yadda za a yi a ja hankalin iyayen gidi ki zama irin mowa a wajen wanda isi yake ana fin karfi da kyau samari su hadu su meeting curwa ne yana da kaza za mu iya yakarsa mu kwace ko kuma mu yi kaza ba yadda za a yi da mu haka rayuwar ta kasance to irin wannan da ake ta yi ga ta wanda ya karanta tarihin sayyidina Umar bin Khattab zai gaya maka cewa lallai tun a lokacin jahiliya kakkarfa ne shi tunda shi ma dan kokawa ne shi ma dan kokawa ne yana da ƙarfi sosai to haka jahiliya ta ringa tafiya haka
ta ringa tafiya ba wani abinda ya fi ba wani mamaki bane ka kwace kudin mutun ka zo ka zazzaji kowa shikenan ai dan banu kabila dan kabila kaza ne ya za a yi da shi sai dai hada da manya shikenan a daidaita ko kuma wance wane ya dauke ta ya tafi da ita ko haka dai kai ka ce rayuwar dabbobi har ya kai ana dawafi a tsirara har ya kai ana zuwa gindin Ka'abar ana yanganka dabbobi a aje su ga mangunki haka dabba ta fara tsutsa da me sannan a dauke ta a kai ta gurin da ya kamata a kai ta na shara nan ina ake maganar Allah ɗaya ne ina ake maganar ilimi wai ka maganar sittira ina batun wai wata kunya ina batun adalci ina batun kawaici ina batun sanin ya kamata ina batun bin iyaye ga yayaye ina batun yaya da bin iyaye ina batun isa da kamewa ina batun wannan shugaba ne dole a masa biyayya dubabu shine malai ke cewa a faqana min gamratul gayyi mun farka daga mayan nan nabata wal hawa da san zuciya idan ka bi wannan tarihin da muke tai sai ga lalle babu abinda yake waye lokacin fiye da irin wannan batan wal hawa da san zuciya amma da zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa an qazahum nuru sai hasken manzon Allah ya tsamo musu da mu gaba daya ya nuna mana akwai ubangiji wahidul qahhar ya kira mutane da hikima ya kirawo su da ilimi ya ja hankalin su da adalci ya zauna da su kuma da gaskiya da amana dole ku isha wahala ga wanda ga dangi ke gaba izo yace a hada kai dole isha wahala ga wanda su mai karfi a ce irena ci da karfi ba haka Allah ya fadi ba a daina caca a tsaye da zinace bayan an dauka wani tunkaho ne a bar rabarwan matan nan a tsaya da gaskiya a daina bautar da wanda bai kamata a bautar ba in ma bawa ne a zo masa da tausasawa da jin kai da rahama zo da ilimi wanda da babu shi yazo da fadin da duniya an hadu ba za a juye da gaskiyarsa ba yazo da kofa ta aminci yace kowa i zauna wannan duk itatuwan da duwatsun gaba ɗaya gumaka ne ba su fice makamashin wuta ba a faffashe aje ayi girki da su tsaya abi wahidul qahhar ta za a samu zaman lafiya sai ga babu hujja babu dalilin da zai sa shi a barshi ma haka aka yi ta gurmayar amma da yake gaskiya dokin karfe sannan kuma shi annabin rahama ne wanda kowa ina bayan sa duk wani mai gaskiya an ba ta annabi kuma koma ƙarya take duk wata hanya an ba ta annabi sai ga karkacewa ta yi gabarin turbar gaskiya sai da annabi ya zo fa an kasa nuru hasken ubangiji hasken shari'a ya tsamo su daga wannan ƙaryar batan da suke yi ya dullu ina shiryarwa wa ya kada u yana kare mutuncin su shine malai ka cewa a faqana mun farka min gamratul gayyi daga mayan nan na bata wal hawa da san zuciya muna farka sai mun ga falat dibbu ma adumun ashe magani na wannan dafi na wannan cuta da take fama muke fama da ita na kafirci da jahilci bai zama abin rashi ba ashe da tumbun malami a cikin mu gashin rasulullah ashe da shugaba mai jin mu ashe gashin rasulullah akwai ta tauraron da yake nusar da mu wannan hanya ita ce mafi tsira ashe muna da shi rasulullah shikenan sai zaman falal dibbu ma adumun magani na wannan zazzafar cutar da muke nema bai zama abin rashi ba wannan nujuhu murja'u ashe tsira bai zama abin jinkirta ba ga tsiran kirikiri muna ganin su kuma ya zo mana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka same shi nabiyun annabi ne kuma annabin ma nabiyul huda annabin shari'a ashe ta shari'ar kanta tana da annabi ce i ai komai ka gani akwai mai jansa akwai kuma wanda yake shiryarwa a bisa abin da za a bi annabi ne cikakken annabi
da ma Allah bai taba irin sa ba. Mai girma ne cikar mai girma, da ma Allah bai taba kagar irin sa ba. Masani ne cikar masani, da Allah bai taba zuwa da masani kamar sa ba. Mai taushi da jin kai, domin Allah bai taba kagar irin sa ba. In ba taushin hali na annabi ba, ba za ka da an ce da a ce wani a aiko shi duk duniya ba. Wajen marasa kunya da kuma masu kunya, wajen tsageru da masu taushin hankali, wawaye da kuma nutsatsu, bauba baibayi da wanda suke fadakakku, na ciki da wanda suke waje, manya a shekare da yara a shekare, matan halitta da kuma mazajen halitta, mutum daya sai ka ganshi daban. Sai zaman kowanne irin wauta ma annabi jure ta yake, ko da tambayar da Yahudu suka yi wa manzon Allah, tambayar Abdullahi bin Salam, ai za ga tambaya ce da in ba mai hakuri ba shugaban masu shari'a, ai sai ta hana mutum sakewa. Me yan in kai annabi ne, me yan aljanna za su fara ci saboda Allah? Ban duk da haka bai sa annabi ya fusata ba, yace eh ga akwai abincin da in muka ci a aljanna mu da yunwa har abada. Wani abinci ne? Shine wani katon kifi ne da za a kawo shi a gidan aljanna, za a ce a farke kifin. In an farke kifin, sai a dauko hantar kifin, ita za a gasa, mala'iku ke aikin. An gasa hantar kifin, sai ta wadatar da duk wanda ya shiga aljanna. Daga nan da ka zo ka yanki wannan hantar kifin ka ci, kai da yunwa kun yi salama, kun yi sallama. Sai dai ka ci abu dan sha'awa, ba ta yunwa ba. Sai dai ka ci dan sha'awa, ba dan yunwa ba. Da kuma wani tafki mai daɗi da sanyi, ɗakinsa Kausaru, tafkin Alkausara, wanda duk muka je muka sha wannan ruwan, to mu da jin kishi shikenan mun yi fanfanfan. Sai dai mu sha abu dan sha'awa, ba dan kishi ba. Du a ciki ike, du a ciki, du a ciki. Sai dai mu sha dan sha'awa, ba dan kishi ba. Assalamu alaikum kallon manzon Allah, shi lalle kai annabi ne. To gashi imani zan da kai, amma ina so ka dai ƙara tabbatar min da kai annabi ne. Shi ba Yahude ne, Banu Isra'ila ne shi, Abdullahi bin Salam, abban umma. Hay yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to tunda haka ne, ta yaya da yake kama da uba ko yake kama da uwa? Ce i lokacin jima'in ne, idan manin macen namijin ya riga na macen, sai ga dan yayi yana yanayin uban, yake kama da uban. Haka in nata ya riga, sai yake kama kuma da uwar. Ya nemi ya tsinkaye ga hatimin annabtaka na manzon Allah. Wani nama ne a bayan manzon Allah ake waye, dan tudu wanda i kama da yanayin kwai na kucciya ko na hazbiya, amma bai kai na tantabara ba. Dan nama ne wanda i koma kamar baki-baki, an ce akwai adan rubutu a jikinsa, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ganin wannan yayi, sai san irin wannan annabin babu shi. In ka tuna maganan Warqatu bin Nawfal, maganan mu ta karatun da iga bata, aita yi faqad ja'ahu namusul akbari. Hakika mala'ika nan mai girma shine izo masa, wanda baya zuwa kowa in ba annabin Allah ba. Shine malami ke cewa nabiyun, shi annabi annabi ne, kuma nabiyul huda, annabin shari'a ne. Baka ji annabi mai karamin shekaru irin na Rasulullahi ba, wanda kuma iga mai duniya da shari'a,
koda kaji annabi Isa yana da karamin shekaru kaji ai shi iya bani Isra'ila ne wa rasulan ila bani Isra'ila shi manzo ne zuwa ƴaƴan Isra'ilu shi kuma manzon Allah fa ila kafatan linnasi bashiran wa nazira shi yazo ne gurin kowa bashirun nazirun bashiran halan a halin mai bishara wa naziran halin mai gargadi shi ko wancan wa rasulan ila bani Isra'ila sai ga babbancin daban baharun nada a wajen ku kyauta annabi kogo ne ba kogo irin na Hausa ba ina nufin kogi kogi ba kogi da ake bari na Hausa ba ina nufin baharul mahidi kogi wanda ikewaye duniya itun batsa ifi gaban duniya kawo ka ce shi a wajen kyauta baharul lahil a'la ne shi kogin Allah ne mai girma shi yake ta birge mutum birge aljan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama babu wanda yi harin kyauta a hannun annabi bai samu ba kana ji hadisin sidna Umar bin Khattab da yake fadin kyautar da annabi ta kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana gaji da mai karba ko tana kunyatar da mai kyauta ta babu kuma mai kallo mamaki inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yin kyautar tasa bayarwa yake ina bayarwa yana karawa tunda akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaune wani mutum ya shigo afjajan i kawo bukatarsa annabi ya bashi wani ma'izu annabi ya bashi wani ya taho annabi ya ce masa to ito bisa baita a cikin ku akwai mai bashi ya bani na bashi wani ya zo annabi ya ce to ka zauna in an samu sai na baka sai na Umar ya miƙe gita ya rasulullahi ai ba ka ringa bayarwa ba har ya kare kuma ka ce a saurara la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ka barni ni na bashi mana sai mutumin ya ce na ki ka bani annabi ne zai bani ai kai kadan za ka bani shi ko dumbuza mun zai sai Abdullahi bin Huzafatu as-Sahami ya miƙe da ya miƙe sai duba manzon Allah ya ta ciyar ya dan Abdullahi ciyar ya dan Abdullahi ba kai ba tsoron talauci wajen ubangijinka sai manzon Allah ya dubi Abdullahi bin Huzafatu as-Sahami sai ya burmishi ce bi zalika umirtu da haka aka umarce ni da haka aka umarce ni sai mai neman bukata ce to ka ji ko ya Umar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqi bil haqq wal hadi ila sadaqal mustaqimi wa ala alihi haqa qadri wa miqdarihi al-azim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.